Sanusi kamilke Kano arziki yayi kai a sarki. Ya Sanusi kamilke Kano. Alhamdu Godiya ta tabbata ga Muhammadu gidan Bayero. Alhamdu godiya Ta tabbata ga Muhammadu gidan Bayero Bayero. arziki yayi kai a sarki. Ya Sanusi kamilke Kano. Robara yayi ba taimako. Shi ya kada maza sun taushi. Robara yayi ma taimako. Shi ya kada maza sun taushi. Mai tsammani ya firgita ya zamo bana kama bayana mai takama da katon nadi. Wani ne? Jirgin bisa ya tashi da Kano. Jirgin bisa ya tashi da Kano. Ga Sardauna da sarkin Gwandu, ga Bani da sarkin Kano. Wanda ya zo shi maka ajibu, ya yi sallah nufi na ya kai, bai da haushi zaman duniya, wa gabaiwa ga Allah take. Ya zo Madina ya zo Kudus, Santambul da Masar ya zo lama da waki uban mabudi. Bai da tundi ga aikin haji. Mun tabbata dai wali ne Tabbata ne wali ne sarkin Kano. Arziki yayi kai a sarki. Ya Sanusi kamilke Kano. Ai obin Kano hawa biyu. Nigeria arewa kwata. Ai obin Kano hawa biyu. Nigeria arewa kwata. Ba wanda da ohir haka. Fanka uku hijira hudu nan wurin zaman sarkin Kano. Babban malami da gabas daga nan yamma yaran sarki ga wuka ga takobi ratai ga harabar zaman yan kara daga hulka arewa mata ga fango kuma ga magewai ga katanga ta dutse yayi duk ya gyara gidan alhaji lalle mulki ya kammala Muhammadu Allah shi